Ina kike zuwa ne? Yana dandali ne tare da ƙawayena. Yaran yanzu sai haƙuri. Gurin wanda yaron ɗan gata kike zuwa ko? A'a. Idan har na bincike na tabbatar da cewa gurin sai kike zuwa ko sai ranki ya baci. Dan Allah dan Annabi ko da a ce mahaifina zai tambaya gurin wa nake zuwa, dan Allah ku taimaka ku rufa min asiri. A radin Allah ba za mu rufa miki asiri ba. Ni da mun na sani na kai ne. Asiri ko ba zai rubu ba, dan da dan ma ku je sauƙiyan mu. Gida ba fulatana gaba da baya me haɗin kiɗan mawuci? Ai ina jin dai ba ubangiji ne ya hana. Ka bari ya kwashi kan shi ranar shaɗi. Bakin sai ya kwace shi idan har ba ki ga ɗan ya fita daga hanyar ɗata ba wallahi ke da shi gaba da sai ranku ya ɓaci. Ban ga maka ne zo ko ba gidan nan ba? Eh?